Yes. Yeah. 090-6378-7790. Wazirin Kamilu dauke da wakar kamfanin Sahabi Lolo Rice. Bisalam. Ga waka ta masu amfani. Mai tabi lolo ka wuce gasa. Baba Buhari shi da gwamnan mu na babu dukan ba sun ishe shaidu. Ga kamfani na shinkafa kayi Sahabi ka wuce gasa. Ga waka ta masu amfani. Nan Kebbi Lolo ka wuce gasa. Baba Buhari shi da gwamnan mu na babu dukan ba sun ishe shaidu. Ga kamfani na shinkafa kayi Sahabi ka wuce gasa. Ga waka ta masu amfani. Mai tabi lolo ka wuce gasa. Baba Buhari shi da gwamnan mu na babu dukan ba sun ishe shaidu. Ga kamfani na shinkafa kayi Sahabi ka wuce gasa. Wakar mu dole sai na sa Allah tun da shi nake bauta. Ga waka ta masu amfani. Don wakar na daɗe ina burin irero da na gama gata. Sahabi na Lolo ka wuce gasa. Yayan Usman na Lola har zashi ba ta ranka lafiya kwanta. Ga waka ta masu amfani. Kuma ilimi saboda girman kai shi ko yaushe ba ta cin gasa. Ga waka ta masu amfani. Mai tabi Lola ka wuce gasa. Baba Buhari shi da gwamnan mu na babu dukan ba sun ishe shaidu. Ga kamfani na shinkafa kayi Sahabi ka wuce gasa. Allahumma salli ga annabi babban fati fiffiken kauna. Ga waka ta masu amfani. Alai da sahabu sun rike suna su koyo shama suna raina. Sahabi na Lolo ka wuce gasa. Ya Allah ka sanyo sahabi shi da kanansa sun rike kauna. Ga waka ta masu amfani. Usmanu kanan sahabi zaki mai dauna kashi su akuya don sa. Ga waka ta masu amfani. Mai tabi lolo ka wuce gasa. Baba Buhari shi da gwamnan mu na babu dukan ba sun ishe shaidu. Ga kamfani na shinkafa kayi Sahabi ka wuce gasa. Jama'an Najeriya assalamu alaikum yanzu magana zan yi. Ga waka Yawwa. ta masu amfani. Wani likita mai awai ciki ya yi banna bana tun da ya nashe ta yi. Sahabi na Lolo ka wuce gasa. A yau Najeriya har kasan waje lolo rayis mu ake yayi. Ga waka ta masu amfani. Tilastin nariya da ya kuɗi don tafi azurfa ko ana wasa. Ga waka ta masu amfani. Mai tabi lolo ka wuce gasa. Baba Buhari shi da gwamnan mu na babu dukan ba sun ishe shaidu. Ga kamfani na shinkafa kayi Sahabi ka wuce gasa.